Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyon wanda a yau insha Allah bidiyon namu zai magana ne akan bangaren da editing da muke yi. Da haka muna roƙon ɗan uwa wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa wadda hakan shi zai ba shi damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka saki a wannan channel. Kada ku manta 'yan uwa, ku taimaka ku ɗan rarraba mana wannan bidiyon a sauran kafafen sada zumuntan da kuke yi. Muna roƙon ka yi wa wannan bidiyon liking idan ya burge ka, in kuma bai ma burge ka ba ka yi mana dislike domin mun san cewar bai maka ba. Sannan idan ka fara kallon bidiyon ka daure ka je ƙarshe domin ganin duk wani darasi da za mu koyar a cikin bidiyon. Wassalamu alaikum, mu tara a cikin bidiyon domin mu ga aikin. A 'yan uwa, kamar yadda kuka gani a cikin bidiyo kuma a cikin description ɗinmu, cewar kowanne kalar foto ko kuma bidiyo ma za ka iya amfani da shi wajen ɗora bidiyonka ko kuma wajen ɗora background ɗinka na bidiyonka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna roƙon ɗan uwa wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya taba alamar ƙararrawa wadda hakan shi zai baka damar ganin sabon bidiyo da muka saki a wannan channel din. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, tare da ku za mu tafi cikin Opera domin mu yi download din irin foton da muke bukata ko kuma background din da muke bukata domin dora bidiyon mu a kansa. Don haka bari mu tafi Opera. Yanzu ga Opera mun shigo, sai mu shiga kanta. Yanzu mun shigo ba a Opera. Abinda za mu yi kawai a Opera mu, sai ka taba wannan kan gurin satin din nan, yadda zai baka damar da irin background din da kake so ya zo maka. Yanzu haka sai mu taba haka, bari mu ga duk abin da ka rubuta ko me kake bukata zai abin nan. Sai ka ce kawai haka, sai ka ce ka misali, sai ka yi satin. In ka yi satin zai kawar da waɗannan. Dan ya kawar da waɗannan yanzu misali, sai ka je ka duba nan gurin, ka gansu jeri nan gurin ga sunan ina taba. Kawai abin da za ka yi, sai ka taba wannan image, sai ka taba kan image gashi. Ka taba kan image, yanzu ka ga mu zai kawo mana motoci ga sunan da yawa. Kun gani? Zai kawo mana motoci ga sunan da yawa. Duk motar da kake bukata, a gane, duk motar da kake bukata kowace kala ce za ka taba ta, kuma za ka iya yin bidiyo a kanta, za kuma ka iya hawanta misali domin yin bidiyon ka. Yanzu misali bari mu danne kanta misali haka. Idan ka danne kanta sai ka yi save image. Maganin ka yi save image, yanzu kai tsaye zai zo, kaga sai mu yi open, sai mu bude shi don tabbatar da cewar ya zo ko bai zo ba. Kaga mota wannan kenan. So muna da damar da zamu kuma mu iya dauko wata. Duk kalar mota da kata za ka hau kanta kuma za ka yi bidiyo a kanta. Yanzu misali muna so mu ɗauki kamar guda uku mu yi amfani da su wajen gwaji. Gane? Yanzu gashi mun ɗauko guda biyu, so sai mu ƙara nemo wata. Sai mu nemo wata misali, bari mu ɗauki wannan kawai, sai mu saving image. Yanzu dan uwa, mun gama ɗaukar motar da muke bukata wadda za mu bidiyo a kanta. Yanzu abin da za mu fita daga cikin Opera.
mun fita daga cikin opera gaba daya. Yanzu abin da zamu yi sai mu zo mu shiga a Kinemaster. Yanzu bayan mun shigo Kinemaster haka sai mu taba wannan plus din. Bayan ka taba plus sai ka taba wannan 16 version 9 din nan. Bayan ka taba shi, abu da za ka yi na farko, abinda za ka yi sai ka taba media. Bayan ka taba media sai ka taba gurin da ka dauko, za ka duba, sai ka duba download, sai ka taba kashi ga motocin da muka dauko, sai mu dauki guda daya, sai mu taba kan hoton haka. Bayan mun taba kan hoton haka sai mu ja adadin tsayin bidiyon da muka yi. Misali yanzu kamar haka, sai mai haka, sai ka kuma taba kan hoton, sai ka taba cropping. Bayan ka taba cropping sai ka taba wannan tsago din guda biyu, kaga zai haɗe kenan. Ga wasu yan akwatukan nan guda biyu za ka ga duka abin, sai ka taba yan yatsunka guda biyu ka dora akan fuskar bidiyon ka, sai ka jawo haka, ka jawo su haka, ka dan matse, a gane, sai ka dan matse. Kunga in ka duba ai za ka ga shi motar ita kanta ta zo abunan, to amma sakamakon muna so mu cika abunan dinta sai mu danyi ƙasa haka, a gane. So bayan mun danyi ƙasa haka, dole kun ga tunda background ne wanda yake ya abun nan, sai ka dan ja ta haka sama, a gane, sai ka ja ta. Yanzu gashi mun ja ta, muna buƙatar wannan, amma fa gaskiya wannan ba ta mana balance yadda muke so ba, don haka za mu kawo wata a gurin. Sai mu taɓa wannan layer, sai mu ɗauko misali, sai mu ɗauko wannan, sai mu ja, sai mu ja, saboda wannan za ta fi mana balance yadda muke so, a gane. Yanzu alhamdulillahi abin da muke so, sai ka je ka ɗauko bidiyon ka da kai. Bayan ka ɗauko bidiyon ka haka, sai ka taba scissors, sai ka taba wannan trim to left at playhead, a gane, sai ka ja shi haka bidiyon ka ya zo ƙarshe. Bayan ka taba shi haka, sai ka taba cropping. Bayan ka taba cropping haka, ka dan jawo haka bidiyon ka, gane. Ya kasance haka, ka gama dan sassaitawa haka, sai ka ja shi haka. Yanzu misali haka na ja bidiyo na, to kawai abin da zan yi shine sai in taba chroma key. Bayan ka taba chroma key sai ka taba enable. Bayan ka taba enable, kaga zai baka damar a saisaita bidiyon ka yadda kake bukata. Haka ka taba wancan abunan, a gane, sai ka taba shi haka, domin bawa bidiyon ka damar, misali yanzu ka gani, don saisaita gani. Yanzu bari mu taɓa kan mu cire ƙara.
haka. Yanzu za ka ga mun yi gashi nan, ga kuma mota nan a bayan mu. So hakan shi zai baka daman ɗauko duka wani background da kake da shi ko kuma da kake ra'ayi ka yi amfani da shi wajen bidiyonka insha Allahu. Ɗan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah kada ku manta da subscribing ɗin, liking da share a sauran kafafen sada zumunta da muke. Assalamu alaikum, sai mu a bidiyo na gaba. Bayan ka gama sai ka taɓa nan gurin haka, share sai ka yi export, shikenan bidiyon ka ya kammala.